Assalamu alaikum. Za a yi mutuwa. Assalamu alaikum. In an rantsar da Tinubu, wata za ta mutu. Kuna da labarin wannan mata da ta fito daga Benue take cewa lallai idan aka rantsar da Tinubu a ran 29 ga watan 5/2023 lallai za ta kashe kanta a Eagle Square. To lallai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tinubu ya tabbata shugaban ƙasar Najeriya. Tinubu ya hau kujera a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Tinubu an rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Jama'a, ku biyo ni domin ganin bidiyon wannan mata, sannan kuma ina da wa'insu bayanai bayan ganin bidiyon. I came out all the way from Benue State to the Supreme Court of Appeal to give me my mandate. If they not give me my mandate, what I'm going to do? I'm not going back because I'm fighting this fight for my grandchildren. Even today, I suffer, I don't want my grandchildren to suffer tomorrow. So I'm fully out for this. If they not give me my mandate, that on the 29th that I'm going to sweat that Taruku inside, I'm going to die in that Eagle Square. Because already my bed is on top of grave. To jama'a, ni dai ban ji ba, ban san ko kai ka ji ba ko ke kin ji. An yi mutuwa na wannan mata a ranar 29 ga watan 5/2023, lalle ta kashe kantan ko bata kashe kanta ba. Ina buƙatar amsa a comment section. Mu haɗu da ku a bidiyo na biyu domin jin sauran bayanan. Ina muku fata alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi wa ƙasar mu ta Najeriya. Allah ya mana katangan ƙarfe da mugayen da ke hana ci gaba a ƙasar Najeriya. Wayannan muggan al'umma da ke dokar daji da suke garkuwa da al'umma suka ki barin ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah a dalilin wannan sabon gwamnati wayanda mutane ba sa so ka kawo mana shi, wayanda wayansu suke gaba ka kawo mana shi, wayanda mutane suka yaƙi wannan gwamnati ka tabbatar da shi. Ya Allah, ka fi mu sanin dalilin da yasa ka tabbatar da Tinubu a wannan kujera ya Allah. Saboda haka muna roƙo ya Allah ka bashi ikon gudanar da wannan aiki ta inda za mu ce gwamnatinsa ta fita baya. Al'umma ku taya mu da cewa amin. Fatan alkhairi.